Dandako da yan mata kashi na hudu saurayi na farko mai ido daya ya ci gaba da bada labarin sa da cewa lokacin da na gaya wa bafana abin da ya faru da dansa sai ya ce in kai shi gidan nan da gidan da nan business dansa tare da matar dan ko Allah ya datar da mu game da magabagiran da suke muka tashi muka je gidan muna zuwa da dubawa haka sai na shaida wurin da kabarin nan yake muka yi farin ciki mai yawa muka sami magribi muka tone kasar sai ga rufi ya bayyana muka cire shi sai ga tsani ya sauka kasa ramin kasar ramin nan na tattaka tsani na sauka kasa gwargadan tsawon ramin nan zira'i 50 bafana ya biyo ni daga baya yayin da muka riski karshen tsanin muka sauka kasa sai ga wani hayaki ya bayyana busa gare mu sai naji bafana ya fadi kalmar nan da mafadinta bashi tsorata ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un muka ci gaba da tafiya sai ga mu a cikin daki cikakke da abinci da kayan marmari da ruwan sha mun gani a cikin dakin babban gado mai labule muka samu dan bafana kwance akan gado tare da matar nan da suka shiga da ita cikin wannan rami sun zama bakin gawayi suna rungume da juna kace an jefa su cikin rijiyar wuta yayin da mahaifinsa ya ga haka fuska ta sake yace haka ya kamata da kai ya kai da dauda wannan azabar duniya ce saura azabar lahira ita ce mafi tsanani mafi wanzuwa yayin nan saurayi mai ido daya yace wa yarinya da sauran jama'ar dake sauraron labarin kuna jin zance na yayin nan bafana ya shuri dansa da takarmi nace da shi abinda suke ciki bai ishe ka ba har sai ka shure shi da takalmi yace ya dan uwana wannan danawa ya kasance a lokacin kuruciyarsa mai tsananin son yar uwarsa wannan da suke kwance tare na hane shi gareta ina cewa a cikin raina dan su yara ne yayin da suka girma barna za ta auku a tsakaninsu na tsawace shi tsawa mai matukar yawa akan su rabu da san juna dan babu aure a tsakaninsu na tsare shi daga gareta ita kuma ta kasance tana son sa sau mai tsanani shaidan ya tabbata tsakaninsu shi yayi wannan gidan karkashin kasa a boye ya tara abinci a ciki tamkar da ka gani duk lokacin da ya ga na shagala da wani abu ko na fita izuwa ga farauta sai ya zo shi da wannan yar uwa tasa su boye suna aikata abin da ransu ya kayata musu yayin nan yayi kuka muka yi kuka tare da shi yace da ni kai ne dana maimakon sa yayin nan nayi tunani kadan na duniya da zantuttukan da al'amuranta masu faruwa na tuna waziri yadda ya kashe ubana ya rike matsayinsa ya cire mini idaniyata daga gangan da wannan dan bafana nawa da abinda ya same shi na konewa shi da yar uwarsa sannan muka hawo tsani muka maido da rufi muka koma
mu mayar da ƙasa muka aikata kabari tamkar yadda shike ada muka komo zuwa gidanmu tamba mu gama zaunawa ba sai muka ji bugun tambari da ganguna da algaito muka hange masu da takuba mayaka suna walkiya a cikin rana dukiya ta cika da kura karar karan kofatan dawakai da kokan gauraye ko ina hankulan mu suka kada ba mu da labarin komai sarki ya tambayi labarin su waye haka aka ce da shi wazirin dan uwanka ne ya tara askarawa da runduna dan shi afka maka da yaki ya ci birninka ba tare da kun shirya ba dan shi yana jin tsoranka ka sami labari ya kashe dan uwanka afka afka masa da yaki ko da najaka sai na ji tsoro nace a cikin raina idan na sake na sake fadawa hannun waziri ba shakka zai halaka ne bakin ciki ya rufe ni na tuna abubuwan da suka faru na daga musibu da suka afkawa mahaifina da dan baffana ya rasa na rasa yadda zan yi na tabbata idan mutanen waziri suka gane za su shaida ne su kama ni su kai ni gabansa ban sami daya da zan tsiban da hanya daya da zan tsira daga hannunsa sai na aske gemuna na sake tufafina na fice daga birnin nan na nufo wannan birni wasalam wannan shine labari na yalla ko wani ya kai ni ga sarkin musulmi halifa labarta masa da wannan hikaya tawa da abinda ya gudana gare ni na shigo wannan birni cikin wannan dare na rantse ina mai dimaucewa ban san inda zan nufa ba sai ga wannan mai ido daya yana tsaye nayi masa sallama nace da shi ni ba kone yace da ni ma ba kone muna cikin haka sai ga wannan abokin namu na uku yazo mana yayi sallama a gare mu yace ni ba kone muka ce da shi mu ma baki ne muna tafiya duhu yayi mana kaddara ta koro mu zuwa wannan gidan naku muka nemi masauki kuka saukar da mu har abin